yayi wata shida mama a ba shiru na danki yayi wata shida mama a ba shiru na danki yayi wata shida mama dade akan ruwan nono danki yayi wata shida mama bashiru wace ba sabin tuma gina kanye mai sabata idan danki yayi wata shida mama lafiyar danki za ta tabbata mai kyau zai samu bashiru wace ba sabin tuma gina kanye mai sabata idan danki yayi wata shida mama zan so jinin danki za ta kyauta ta mama zai samu bashiru no shekara biyu kar ki raba da dayan biyu Allah idankin haka mama sai ya fi bashiru wace ba sabin tuma gina kanye mai sabata idan danki yayi wata shida mama zan so jinin danki za ta kyauta ta mama sai samu abincin ya tuma ina fiya sai ya kara lafiya da kar ki makance ala sa ga mala fiya ga nan wata shida in yi shekara daya a bashi waken su ya shinkafa doya mu kankana da mangoro sai madara da kwai salad zo kale sai kudu karas ya da da kabe ku bashi kabewa yayin da da ya shekara daya a bashi manja yayin da da ya shekara daya a bashi masara yayin da da ya shekara daya a bashi rogo yayin da da ya shekara daya sannan kuli-kuli yayin da da ya shekara daya ku bashi kifi yayin da da ya shekara daya mama da ke nake yayin da da ya shekara daya abba da kai nake yayin da da ya shekara daya kaka da ke nake yayin da da ya shekara daya sha'ano no shekara biyu kar ki raba da dayan biyu Allah idankin haka mama sai ya fi bashiru wace ba sabin tuma gina kanye mai sabata idan danki yayi wata shida mama lafiyar danki za ta kyauta ta mama zai samu kula daga shekara daya har sau wata abinci tara a kwanuka daga shekara daya kuma shi zai yi cin abincin sau uku daga shekara daya kuma dai a ba shi awar tana da lafiya daga shekara daya kuma dai ku ba shi da cek kamar sau biyu duka daga shekara daya naga dai kayan marmari na ni duka daga shekara daya har sau a ba shi akalla kamar sau biyu duka daga shekara daya kuma dai in zai ci abincin dan ya ci duka daga shekara daya maza dai biyo sawa galaba dai duka daga shekara daya aka dai sai ya ani ya ya cinye duka daga shekara daya har sama ci wai shi ya gaza barci ba yaro mara lafiya abinci haka ya fi mama she in ba shi da lafiyar ya kyautu ya ci abinci akan da akwai yawan muhimmanci ya samu ya ci bai wa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci in bai ci da ne a ruga maza asuba ta aleka kar ai ta zama da lalura tun ta bulki ta duba ce ba ya san cin abinci bai wa yaro mara lafiya abinci mama ashe ko ba shi da lafiyar ya kyautu ya ci abinci akan da akwai yawan muhimmanci ya samu ya ci bai wa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci abinda ya samu ce ta bayani dan da ya samu kuzari kuma da ya samu basira sannan ya samu hazaka yayi bulbul ya tana lafiya sannan ya tashi da fara'a kin da ya gaji iyayensa a kula da ya ci abinci bai wa yaron da lafiyar ya kyautu ya ci abinci akan da akwai yawan muhimmanci ya samu ya ci bai wa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci idan haka da ya bugu da kari zai sa ya sha kula bama zai sa ya sha kula baba zai sa ya tashi da karfi sannan kaifin basira zai taimake ku a aiki na gida sannan na office wata ran ya dora abinci akan da akwai yawan muhimmanci ya samu ya ci bai wa yaron ki abinci haka nan ya samu ya ci idan yaron ku ya girma zai samu hazaka yakan iya
pilot ko kuwa engineer ko ya zama likita ko ya zama lawyer in an shayar da shi a ga'ida dan nan yana iya komi Allah ya sa da amin